Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Muna roƙon alfarmar da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga wanda already ya danna mana subscribe to muna roƙon alfarmar da danna mana liking da kuma sharing domin 'yan uwa su amfana. Insha Allah yau za mu nuna muku hanyoyin da za ku haɗa layukanku na sadarwa da wato ainihin nin number ku. Ma'ana hanyoyin da za ku haɗa layukanku na sadarwa da mai National Identity Management wanda aka fi sani da wato ainihin katin ɗan ƙasa. Kamar yadda sanarwa ta gabata daga ministan wato ainihin communication Dr. Ali Isa Fantami cewa duk wanda yake amfani da layukan sadarwa kamar MTN, Kulle, Layin mobile da kuma Airtel to ya haɗa wannan layin nashi na sadarwa ga wato ainihin mai katinsa na ɗan ƙasa wato ainihin mai nin number. To kamar yadda sanarwa ta gabata to haka ne yasa kamfanin MTN suka kokari suka wato ainihin fitar da hanyoyin da mutum zai haɗa wato ainihin layinsa da kuma ainihin wato katin ɗan ƙasa wanda aka fi sani da mai nin number. To kamfanin MTN sun fito da hanyoyi kamar guda biyu, akwai manual akwai kuma wacce zaka je site ne na MTN din wato ainihin ka cike form ne sai ka haɗa wato ainihin wato katin ka na ɗan ƙasa da mai layin ka na sadarwa amma na MTN. Insha Allah duk sauran layukan su ma za mu koya muku yadda ake haɗawa amma yanzu mun fara ne da wato ainihin kamfani na MTN. To kamar yadda kuka gani insha Allah za mu koya muku yadda ake haɗa wannan abun. To amma akwai wanda za ka ga su kuma sun yi rijistar layin su na sun yi wato ainihin wato rijistar ta nin number amma me yanzu ba su san inda nin katin nasa yake na ɗan ƙasa ba, ya ɗan shiga bibi ma'ana ba su san inda yake ba. To kuma abin da ake da bukata a jiki wannan number ta nin ita ake bukata. To ya za a idan ka yi wato katin ɗan ƙasa amma kuma baka san inda katin naka ba yake, to ya za a yi ko baka ga katin ba kai requesting a baka number jikin katin, to ta yaya za a yi kai requesting a baka wannan nin din? To za mu fara da wannan kafin mu je mu nuna muku yadda ake haɗawa. Mutum ya manta inda ya ajiye wato ainihin wato katinsa na ɗan ƙasa to amma shi abin da yake da bukata iya wannan nin number din, to ya za a yi requesting a turo masa wannan number? To ga hanyar da za ka yi requesting a turo maka wannan nin number. Da farko za ka shiga wato calling haka kamar haka sai ka shiga nan akwai nambobi da za ka danna, idan ka danna to za a caje ka naira 20 to za a turo maka wannan ainihin wato nin number din. Kamar da kuke gani gashi nan sai ka sa star 3 4 6 hash sai ka danna calling. Wannan yana processing ne, idan ya gama processing za su turo maka wato ainihin yabba kamar da kuke gani gashi nan welcome to NIMC USSD service. This will cost you 20. Press 1 to retrieve your nin or 2 to cancel. To wannan yana ce maka ne ka danna ɗaya saboda ka retrieving ɗin wato ainihin nin number ka. Idan ka danna 1 kai sending to za su saje ka naira 20 sannan kuma mai turo maka wannan nin number ka na jikin katin ɗan ƙasa ka guda 12 ne ko guda 11 za su turo maka. To abin yasa ba za mu tura ba mu already mun riga mun yi, kawai dai muna so mu nuna wa mutane yadda idan mutum ya yi katin ɗan ƙasa amma kuma bai san inda ya ajiye katin ɗan ƙasarsa ba ko kuma ya manta, kaga ba sai ya sake zuwa ya sake ba ko wani abu da sauransu saboda gudun kada a rufe. Kamar da aka ba sanarwa cewa 30 ga watan nan za a kulle duk layukan da ba su yi wato ainihin haɗa layukansu da mai nin number ba, wato duk wani layi da ba a haɗa shi da katin ɗan ƙasa ba to za a kulle shi kamar da sanarwa ta gabata daga ministan sadarwa. To yanzu wannan shine yadda ake gano nin number ka idan baka san inda katin ɗan ƙasar ka yake ba. To idan ka danna wannan code ɗin kar dai a manta star 346 hash to za su turo maka nan gurin sai ka saka 1 sai ka sending za su turo maka nin number ka. To wannan shine da ake gano nin number. Sai kuma mu je yadda zaka wato ainihin saka yadda zaka ainihin wato haɗa layinka da wato ainihin katin ɗan ƙasar ka wanda aka fi sani da nin number. Zaka shiga browser kamar haka, zaka clicking akan nan. To bara mu je mu karasa yauka. To wannan shine site din mtnonline.com/nin sai ka enter. Wata ran saboda yanayin mutane sun yi yawa za ku ga yaki buɗewa kamar kun gani, to sai ka ɗan dai ta yin trying. Sannan kuma akwai manual hanya ma ba sai ta nan ba wacce za ka amfani da codes ita ma insha Allah za mu nuna muku.
to kun ga yana ta wato ainihin kin shiga, this site can't be reached, amma insha Allah zai shiga. To da zarar ya shiga sai mu je mu nuna muku yadda ake haɗawa. Shi sa aka fito da hanyoyi guda biyu, kun gani web page wato gashi nan mun ci sa'a ya buɗe. Submit nin details yellow. To yanzu wannan shine wato form ɗin da zaka cike wajen tura nin number ka. Yawanci za ku ga yana kin yi wataran. To amma yanzu gashi mun samu dai ya buɗe yana loading haka. So wannan shine hanyar da zaka saka wato ainihin nin number ka haɗa ta da layinka na sadarwa, amma na MTN. Akwai na Airtel, akwai na Glo, akwai na Nine Mobile. In suka fito da shi duk su ma za mu nuna muku yadda ake. To kamar da kuke gani nan zaka danna first name ɗinka sai ka rubuta haka, misali first name sai ka sa last name. Misali haka, sai ka zo nan ka sa middle name ɗinka. Yadda yake a jikin katin ɗan ƙasar ka haka za ka saka. Sai kuma ka zo nan ka saka phone number ka ta layin da ka wato ainihin rijista da nin number ka ta MTN kenan, sai ka saka a nan gurin. Sai nan ka zo ka saka nin number ka, wannan lambar ka ta katin ɗan ƙasa. Saboda yanayi na tsaro za mu rufe, saboda wani sai ya ɗauka ya maka amfani da ita. To amma in za ka saka nin number ka sai ka ɗauko katin ka ɗan ƙasa, ko kuma ka danna wannan code da na bayar na *346# ɗin nan, to za su turo maka idan baka san inda katin ɗan ƙasar ka yake ba. To yanzu za ka danna wato ainihin katin ɗan ƙasar, za ka ɗauko katin ɗan ƙasa, akwai inda aka sa nin a jikin katin ɗan ƙasa, sai ka kwafa sai ka saka a nan gurin kamar yadda kuke gani, sai ka kwafa ka saka. To gashi mun kwafa mun saka. A ƙasa kuma sai ka saka email ɗinka, sai ka saka email ɗinka. To in ka saka email ɗinka sai ka zo nan ƙasa, za ku ga wani guri an sa submit. Ka saka national identity number, ka kwafa ka saka. Idan baka san inda katin ɗan ƙasar ka yake ba, sai ka je ka danna wannan code da muka gaya muku *346#, sai ka wato ainihin saka, sai ka sa email ɗinka a ƙasa, sai ka danna submit in ka gama, kamar yadda kuke gani gashi nan. To kun ga ya sa mana this site can't be reached. To za ku ga ana samun matsala saboda yawan da aka yi, yana wato ainihin kin yi gaskiya, saboda an yawa sosai. Kun gani? To saboda an yawa, the page has been redirected to new address. Do you want to send the data you enter to the new address? To kun ga ya fito min nan gurin, to capture customer details, enter OTP. To kun ga ya banni dama na zo ma, yanzu za su turo min sako ne a wayata, sai to bara dai in ci gaba da yabba. To kun ga yanzu ya zo min nan, sun turo min ni kuma OTP code. To capture customer name details, enter OTP code. To sun turo min code inda kun gani na samu nasara, wato ainihin ya bani na zo nan gurin. To yanzu ya buɗe min kenan. To yanzu sai za su turo min ainihin wato message, kamfani za su turo min message. Akwai nambobin da zan saka a nan gurin, to sai in kwafi wa'annan nambobin sai in saka su a nan. Yanzu kun ga yana loading ne, bara in bari ya gama loading, sai mu kwafi number sai mu saka, sai mu ƙara turawa. Yawanci za ku ga mutane suna cewa sun yi bai ba, to yawanci service ne da kuma yanayin yawan da aka yi, ana ta shiga, kowa yana tsoro kada a kulle masa wato ainihin number sa. To yanzu sai ku shiga nan gurin, sai ku danna wato ainihin OTP code ɗin da aka turo, ko kuma code ɗin da aka turo. Kamar haka, to sai ku danna submit. Yanzu an turo code na saka, sai ku danna submit. To kun ga ƙara min aka site ɗin ne an yawa gaskiya, an yawa kuma dama da yake jiya aka buɗe shi sa ba da dama ka shiga. Za ku yana tsattsayawa, yana ƙaƙƙamewa, sai ka ta try sannan sai ka ga Allah ya baka sa'a, sai ka ga ya buɗe maka.
idan kayi wannan bai ba, to yawwa, to the capture customer name details, your low submission has been received, thank you. To kun ga yanzu yayi successful, yayi. To ni yanzu na haɗa number ta da nin number ta, ma'ana layina na sadarwa ne MTN, kamar yadda ainihin wato shugaban sadarwa Dr. Ali Isa Fantami ya faɗa cewa duk wanda bai haɗa lambarsa da kuma ainihin wato katinsa na ɗan ƙasa ba da layinsa na sadarwa da yake amfani da shi, nan da zuwa 30 ga wata za a kulle wannan layin. To kun gani yanzu insha Allahu your submission has been received, thank you. To kun gani nawa yayi, na gama da wannan bangaren. Saura kuma na Airtel in kana da shi zan yi shi ma tutorial akai, akwai na Glo, akwai na Nine Mobile, insha Allah ku dai cigaba da bibiyan mu, insha Allah shi ma za mu yi muku akai. To wannan shine yadda ake wato ainihin haɗa katin ɗan ƙasa da kuma ainihin wato katinka na layinka na sadarwa na MTN. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za mu saka wato ainihin link ɗin nan da zaka shiga kai a ƙasan comment na farko, sannan kuma za mu saka numbers ɗin da zaka zuwa ka danna idan baka ainihin wato yi za mu saka numbers waɗanda za ka danna domin ka ga katinka, lambobin katinka na ɗan ƙasa, sannan kuma za mu saka ainihin wato lambobin da su manual za ka yi ba sai ta site ba. Bara mun manta ma, bara mu je mu nuna muku yadda ake yin wato ainihin na site wanda ake kai manual, afwan, wanda ake manual ba sai ka shiga ta site na MTN ba. Yanzu ba za mu je mu nuna muku yadda ake yin normal manual. Idan kana so ka yi manual ba sai ta site ba, shi manual ɗin ba shi da matsala, ya fi sosai. To shi kuma ga yadda ake yin manual ɗin. Idan kana so ka yi wannan register, ka haɗa layinka na sadarwa da kuma ainihin wato nin number ka amma kuma na layin MTN, to ga yadda ake, za ka sa star 785 hash sai ka danna, amma ka tabbatar layinka yana kan wayar da kake yi akai. Kamar yanzu wannan kaga smartphone ne, babbar waya ce, to ka tabbatar layin naka da kai register da shi shine akai. To kamar yadda kuke gani gashi, yellow, please enter your 11-digit NIN. You can check your NIN by dialing star 346 hash. To kun ga sun nuna mana ma. To yanzu wannan ita ce hanya mafi sauki idan waccan ta ki baka dama ka yi. Kana saka wato ainihin wannan 11-digit din naka NIN na baka, to za su ci gaba da turo maka abubuwa sai ka ci gaba da cikewa. To wannan shine hanya mafi sauki ma da za ka yi in waccan ta ki. To mun gode, kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Kuma ku ci gaba da bibiyan mu, za mu saka na Airtel ga wanda suke da layin Airtel, za mu saka na Nine Mobile insha Allah, sannan kuma za mu saka na Glo insha Allah. Ku ci gaba da bibiyan mu. Za ku gani ban sa ainihin number na anan ba, to saboda ni kun ga a baya already ai na yi, kuma kun ga yadda na yi. To insha Allah dai kuma wannan hanyoyin za ku bi domin ku gujewa kulle layukan ku zuwa nan da 30 ga wannan wata, kamar yadda ministan sadarwa ya bayyana Dr. Ali Isa Fantami. Mun gode, kada ku manta ku yi sharing, sannan kuma ku danna like saboda mutane su amfana. Mun gode.